Barka da zuwa tashar Baƙoshi TV. Falalu Ɗorayi ya yi martani mai zafi a kan kama furodusa Mu'azzam Idi Yari. Amarya da soyayya hawaye. A yau ne kafar yaɗa labarai ta Hausa Loaded suka wallafa wani labari a shafinsu suna cewa a yau ne aka waye gari da majiyarmu ta Hausa Loaded ta samu labarin kalamai mai zafi da ɓacin rai na babban daraktan wasan fina-finai wato Falalu Ɗorayi akan kama Mu'azzam Idi Yari da censorship board ta yi ƙarƙashin jagorancin Afa Kallau. Ya wallafa dogon rubutu a shafinsa na Instagram ga abin da ya ce: censorship board, idan da gaske ne Mu'azzam Idi Yari yana da takardar yin aiki a Kano, hukumar ta bashi, sannan aikin da aka kama shi a kai shi ma yana da takardar gabatarwa ya karɓo daga hukumar. To me na kamawar? Zalunci, tozarci ko kuma cin zarafi? A cikin ukun babu wanda yake dorewa ga mai yin sa da alkhairi. Amfanin biyayya shine ta zama maka gata a gurin wanda ake yi wa, wala mutum ko kuma gwamnati. Kullum ina faɗa maslaha ita ce hanyar gina kyakkyawar alaƙa, in ji Falalu Ɗorayi. Zuciyar sai na rama ba ta haifar da abu mai kyau sai ƙarin abokan gaba. Idan mutum ya maka abu personal, ku yi shari'a personal. Kar ka yi amfani da ƙarfin kujera ko umarnin zuciya ko umarnin wasu. Hakan ne ke haifar da rashin adalci a hukunci. A ƙarshe ina ba wa shugabannin Kannywood shawara akan a ƙara duba maganar shigar da hukumar ƙara a High Court domin a samu fashin baƙin matsayin hukumar da kuma 'ya'yanta, gudun kada a ringa yin kitso da kwarkwata. 'Ya'yanku na da permit amma ana damƙe su? Allah ya kyauta, in ji Falalu Ɗorayi. Ta ɓangare guda kuma da yawa 'ya'yan ƙungiyar suna ta fastin a shafukansu na sada zumunta suna jajantawa shahararren furodusa wato Mu'azzam Idi Yari. Nura M Inuwa yana ɗaya daga cikin wanda suka yi fastin a shafukansu na sada zumunta. Abin da ya ce shi yaya ne, sannan yana ɗaya daga cikin wanda suka bani fiye da kowa a wannan masana'antar, sannan kuma shi ne ya yi tallata wanda a lokacin wasu suke kallon kamar tallan turmi ya ɗauko. Duk lokacin da na shiga damuwa yakan ji kamar shi ne a cikinta a wannan lokacin. Da yake cikin wannan hali ni ma na ji kamar ni ne a ciki. Ina fatan wannan jarabawa ta zama maka alkhairi. Allah ya zama gatanka, alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji Nura M Inuwa. Shi ma Annur H Abu Nur ya wallafa a shafin shi na Instagram yana cewa Allah ya saka maka wannan rashin adalci da aka yi maka. This is injustice. Amma Allah yana nan kuma yana jiran kowa.